Wato a wannan lokacin da muke mafi yawan mutane suna struggling gurin misali making money online. Abin da nake so ka fahimta, normally making income online akwai abin da in ka fahimce shi, like duk wanda kake ganin suna making income online din nan, ka ɗauka koma waye kowanne industry yayi choosing yake making income din shi da shi. Idan dai yana nan online din kana ganin shi misali mentor ka ne ko kuma a'a lifestyle din shi na burge ka ko kuma irin abubuwan da yake yi suna burge ka ne, ka tabbatar da cewa duka mutanen nan da ka sani suna making income online, there is one thing kamar abu ɗaya da suke da in common, wanda shine misali sun fahimci muhimmancin like attention. Once za ka iya samun attention na mutane kai capturing attention, so like level of income inda za ka iya dinga making online din nan, kai kanka sometimes abun zai yi shocking ɗinka. So what I want to introduce you now is ɓangaren abin da ya shafi content creation da kuma like kind of video editing. Normally misali ina creating content a wannan online space din kuma ina editing videos dina. So process din duk yadda nake misali creating wannan content din har zuwa editing wannan videos din, if is something da kake so a ce ka koya ka iya yadda nake yin nawa din, so ka je a itisabticket.com ka registration naka, saboda 9 pm today zan yi increasing wannan price din, wanda totally now zaka yi registration a 48 ne, but after 9 pm today this price is no longer available. Ka je a itisabticket.com, that is inda zaka registration naka a Chrome browser naka, kowace irin browser ce kai searching wannan misali website din zaka same shi insha Allah. That is my announcement to you guys. Ka tabbatar cewa attention is the new currency a wannan time inda muke ke